dan mutuncin manzon Allah kamin sharing din bidiyon nan, saboda yadda na cire kyashi na bada wannan nafila, kai ma in ka cire kyashi kai sharing, ko da a mutum 5 ne ko mutum 10 suka amfana, to ni da kai fa ka sani mun yi tarayya cikin wannan lada. Idan mutum yana da wata muhimmiyar bukata ya jarraba ya jira ya ga jinkiri, to ka tashi da daddare nifsul layl, tsakiyar dare ka tashi kai nafila raka'a 4. amma sigar yadda ake yin nafilar shine zaka karanta qul huwallahu kafa 10, zaka tashi na raka'ar farko kenan, raka'a ta biyu zaka karanta qul huwallahu kafa 20, sai kai zaman tahiya, ba za ka yi sallama ba, zaka ƙara tashi ka ci gaba da nafilar ka. A raka'a ta 3 zaka karanta qul huwallahu kafa 30, zaka ƙara tashi ka ci gaba. A raka'a ta 4 zaka yi qul huwallahu kafa 40, kana hauhawa da 10. Billahi lazi wannan nafilar idan a cikin rijiya kake, a cikin tsananin masifar bukata, in zaka yi ta wallahi ba za ka yi kwana 7 ba. Alfarma sayyidul wujudi, duk tsananin da kake ciki sai ka samu sauki, sai kaga sauki ya taho gare ka. Idan kai sallama sai kai miftahul amal istighfari, kai wa annabi salati, kai hailala, sai ka zo ka zauna, sai ka karanta qul huwallahu 100 adadin sunayen Allah, ka roki bukatar ka, sai ka shafa, sai ka kwanta, da safa kai sadaka, ka jura haka tsawon kwana 7. Billahi allazi ko bayan ba raina zaka mun addu'a alfarmar manzo Allah. Na bada sirrin nan saboda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.